Abinya gawat buat di rumah. Lalu thank you.
Oh,
ثانية حبيب الله منذ غير الأنبياء نور الله لإمام الأنبياء إذا سمى أيديك على مصرفا لا حمي شباكي مرنغ بوي دوانغ أي da hamzu silan la billahi manzu khair la anbiya nur la imam la anbiya ya muqamala ya muwana tumil zu maulud tan amina ila ya muqamala sai da kunnayanku a dai sallama gare ku ban ware ko wannan ku gudan biyo na sannu su sai da kunnayanku bege da shirya domin annabin ku amma ina fa cikin ku yan uwana ina taya mu kamarna dukkan jahohin Najeriya in ka duba san baka samu tangaramu ta nan Kano ba san baka samu tangaramu ta nan Kano ba ai kanan naman ba Kano tai suna da san ta babba Kano tai Ganimar da Allah yayyo ga mu
kana sawa aya dan uwana se ya ban sabi ke ba e kare babrana gado ti biyar yo ya ban dan amina gado ti biyar yo ya ban dan amina sada ido khairati shirin ya minni sa annabi wala nake ka kai ziyara annabi mutalaba na ta janaka e zuciya tana kallon ka so take taje kamarin ka basu daba inda ta janaka zuciya tana kallon ka so take taje kamarin ka aike take sassafa ko da marece dalibe da neman dace dake nake walau bi sayara kabun abi wana muke ka kai ziyara annabi Ali Madhusadiya mabikan alitta anayo gaisuwata mabikan alitta aiza zubana ambata anayo gaisuwata Allah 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 Allah
Yeah.
Sergio, una gafara, para dormir o algo.